ana sai ya hana wannan. Kada wani ya maka hassada kai ma ka ce tun da ya mun ni ma zan masa. An hana wannan. Kada wani ya wani dan uwansa hassada. Ita kuma hassada shine tana da daraja guda 4. Ɗaya ita ce mutum ya zama da duk abin da ya gani na alherin wani zuciyarsa ta dinga tuƙuƙi, tana jin haushi, yana fatan Allah ya ruguje wannan ni'imar, ko baya fatan Allah ya bashi ita. To wannan shine mafi sharrin mahassadi. Ko da mai ije lahira, ko kalmar la ilaha illallah na hasada sai ta kone ta, ba zai tashi da komai ba, domin da Allah yake ja. Ya tuhumi Allah a wajen jahilci, ya tuhumi Allah akan rashin adalci. Dan me ya ba wani na bai dace ba, ni ne na san wanda ya dace, kuma Allah ya zalunci. To yasa take da zafi. Sannan akwai hasada ta abinda Allah ya ba wani, shi mutum yake so Allah ya kwace ya bashi, ita ce take bin waccan. Akwai hasada ta uku, shine abinda Allah ya ba wani, shi ma yana so ya bashi irinsa su kunnan doki, in bai samu ba to Allah ya rusa ta wancan. Shi ma mugun mutum ne, ba mai alheri ba, shi ma ka za ta lalata aikinsa gaba daya. Ko yana daga cikin mutsiya ta rayuwar duniya, dan duk mahasadi mutsiyaci ne, baya cikin kwanciyar hankali har abada, saboda baya son ni'ima. Shi kuma ubangiji ta yake ni'imar sa la tuhsuha, in ta'udu ni'matallahi la tuhsuha. Ko rota yake yana ta an ta kota, shi kuma yana ta bakin ciki, sannan tana kone masa aiki. To hasada ta 4 ita ce gibda. Abinda Allah ya wa ne na alheri, ni ma ina fatan yi min irinsa, an bai min irinsa ba to na sai ci gaba. Ita ma an karhanta ta wannan makaruhi, ya ce wancan ukun duk haramun ne, amma wannan an karhanta ta. Sai abu guda 2 kawai. Idan Allah ya ba wani ilimi, yana aiki da sanin, ba wai tarin jama'a ba, aikin yake da ilimin, kai fata Allah baka ilimi kai aiki irin wannan, an yadda mustahabi ne. Allah ya ba wani dukiya, yana kashe ta, yana zuba ta inda Allah subhanahu wa ta'ala yake so. Kai ma fatanka ka samu dukiya ba dan ke cire ni ba, dan kai ma kai wannan aikin, ka aikata mustahabi, kuma Allah zai baka lada. To wannan ita ce hassada, da annabi sai karmi wa junan mu ita. Dabi'a ce ta kafirai, amma ta shigo cikin mu. Duk inda musulmi suka ga farcen susa, to za ka ga hankalinsu ya tashi. A unguwa karamin yaro ya sanya suka, annaba sai ya faɗa ce zuciya ko akwai hassada, amma maganinta kar ka furta kalma, kar kuma ka yi aiki. Da kaji mutum ya fara cewa wannan an san ta yadda yake samun kuɗi, shikenan abu gina ya fita ɓaci, ko yana ta kushe nemo wata illa ya liƙa masa, ko ya zo ya tara gidansa an yi daɓen siminti ya raba gido, ya sauko shebur ya sassara ya ɓuya, shikenan ya ta ɓaci. To irin wannan ya haka shiken ta cuce shi. Amma in ta motsa sai ya haɗe, kare ya magana, kare ya aiki. In ya gan shi ya taso da sauri, ya tare shi, ya mata gaishe shi, ya girmama shi, ya tirsasa zuciyar har ta sauka daga wannan. Abinda da arna muka san suke, idan ɗansa zai je gari daga wani garin sai ya yi basaja. In ya ce zai zo gari ran litinin, tun Allah ya yadda ran juma'a zai je garin, an tare shi litinin, amma juma'a sai dai da safe a gan shi. In zai bar gari ma ya faɗa ranar kafin ta sai silale, saboda hassada, kowa kokari ke halaka shi. To yanzu ta shigo cikin mu. Yanzu na san a garin nan akwai mutumin da idan iyalinsa ba su da lafiya, ba shi da kuɗin sayan magani, in ya zo ice ka taimaka min, ka baka kati, in ka sai masa maganin sai ya ce ina ma Allah bai hore maka ba, ban ji daɗi ba, saboda dan me kake da shi. Wannan ɗabi'a ta shige mu gaba ɗaya, saboda haka kar mu yadda mu tafi lahira da wannan. Cuta ce a zuciya ƙasaitacciya wadda ya kamata mu cire ta. Sannan da annabi sai la ta hasadu, sai ce wala ta bagadu, kar ku ƙi juna. Ina ƙinka kana ƙina babu dalili. Ko akwai dalilin musulmi zai ƙi musulmi? Babu. Amma jahiltar arrawabi din nauraniya bainal muslimina ita ce ta samu ke wannan. In ka gane kana da wata dangantaka ta imani tsakaninka da uwanka musulmi, ba za ka ƙi shi ba. Abu na farko, in mun taru a gurare ko ɗaurin aure ko suna ko jana'iza ko wani abu na alheri, nan da malam ya zo buɗe addu'a, yawan musulmi gaba ɗaya addu'a, masu wanda suka riga mu gidan gaskiya,
to kowa fa in ya tashi shi ma irin wannan addu'ar yake yewa mai rai addu'a wanda ya mutu addu'a Allah ya ji kansu. To wanda yake maka in yi bai togace ka ba fa, kai ma an kai baka togace shi ba, don haka saboda me zaka ki shi saboda bai zai ki ka. Ya roƙa maka aljanna ka roƙa masa aljanna, kullun haka kuke, kaga ba dalilin zaka ki shi. Sannan in kuka haɗu da shi kace assalamu alaikum, lada 10 za a baka. In ya ce wa alaikum assalamu, saboda kai shi ma lada 10 za a bashi. In ka ce assalamu alaikum wa rahmatullahi, lada 20. In ka ce barakatuhu 30. In ya ansa wa alaikum assalamu wa rahmatullahi wa barakatuhu 30. Kuna haɗuwa ibada ce zaka samu lada. Kana atishawa ka ce alhamdulillah, zai ce da kai yarhamukallahu, Allah ya ji kanka yi maka gafara. Kai kuma zaka ce gafarallahu lana wa lakum yahdikumullahu wa yuslihu balakum. Allah ya mana gafara ya muku, kuma ubangiji ya shirye zuciyarka, ya shirye ku kuma ya shirye zukatanku. Kaga addu'a ce, Allah kuma lada yake barawa. Sannan kuka haɗu kai murmushi kai fara'a, ibada ce, Allah lada 70 yake barawa. Shi sa annabi alaihi salam ke ce la taqiranna minal ma'rufi shay'an walau an taqa akhaka bi wajhin dalq. Karkare na kyakkyawan aiki ko da murmushi da fara'a. Yanzu na sai Allah baka aljanna a wannan. Da kun haɗu da ɗan uwa lada 70, wanda yi fara'a yana da 60